Barka da zuwa wannan tasha ta mai albarka. Kada ku manta ku daure ku danna mana alamar subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ayyuka masu tushe game da sabbin bidiyon mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa ku shirya ku kintsa, wannan shiri ne mai daɗin gaske mai matuƙar ƙayatarwa da za a fara saka muku da shi nan ba da daɗewa ba. Mun zo muku da wannan shiri ne mai daɗin gaske. Wannan shiri sunansa Bana Bakwai. Bana Bakwai shiri ne da aka shirya shi mai matuƙar ƙayatarwa da nishaɗantarwa da faɗakantarwa. In dai kana kallon fina-finan Hausa, wannan fim zai burge ka sosai da sosai. Wannan fim mai suna Bana Bakwai. Idan ka duba, wannan shiri ne da aka tanadi manyan jarumai a ciki da ƙwararrun jarumai a cikin wannan shiri. Ba tare da ɓata lokaci ba, 31 ga watan Julai za a fara haska wannan shiri. Kuma wannan shiri ne mai dogon zango wanda yake tafe da faɗakantarwa da nishaɗantarwa da ƙayatarwa da sa ku nishaɗi a koda yaushe. Wannan shiri ne da za a fara haska shi ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda muka faɗa muku, za a fara haska wannan fim ɗin 31 ga watan Julai. Sai ku tara domin ku fara nishaɗantuwa da wannan shiri ne matuƙar ƙayatarwa da albarka. Muna roƙo idan ba ku mana subscribe ba, ku daure ku danna mana alamar subscribe domin samun shirye-shiryen masu tushe game da sabbin bidiyon mu a wannan tasha ta mu mai albarka.